ga kaman kuna shuri me kuke dauka daga wasa za a ci gaba kenan daga wasa an dawo ya ne ke wai me ake dauka ne anan na ga ku da yawa daga wasa ya ga wai wani fim ake dauka an ce dai kun yi kokari kun dawo gaskiya kun yi kokari to mun dai dawo masu kira suna kira wai yaushe za a dawo daga wasa yaushe za a dawo daga wasa to insha Allah a jira mu zuwa cikin satuttukan nan daga wasa ya dawo mutane kowa ya kwantar da hankalin shi episode na 12 yana nan zuwa a cikin satuttukan nan insha Allah yanzu ga mu a location muna ta dauka daga nan har season karshe in Allah ya yarda